Nan da kuke gani kwalejin horar da aikin jinya ce ta ɗan Sharif da ke a kanan Dabo. A safiyar Talata 9 ga watan Janairun 2024, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kai wa wasu daga cikin ɗaliban da ya ɗauki nauyin karatunsu su 100 ziyarar bazata. Annashuwa ce da walwala a idan waɗannan ɗalibai gami da kuma saƙonnin godiya da suke miƙawa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila a lokacin da ya kawo musu wannan ziyarar bazata. A barka sai ta Allah domin kana da gurbi. Gaba saniyar sake bauna masu ɗauke harbi. Karo da aljani na rikitar da mahajubi. Ina mazan suke ko sun ɓoye a hijabi. Distinguished Sanata Tijjani Gandhi. A nan ma dai kamar da kuke gani dai makarantar horar da aikin jinya ce ta Pyramid da ke a kanan Dabo. Nan ma dai tawagar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ɗin ne ke isowa wannan makaranta. A nan ɗin ma dai ziyarar duba halin da ɗaliban ke ciki ne gami da kuma bibiyar al'amuran karatunsu. Kano ta kudu tana mun gutsire karin kunama. Yana ta shirya bita da kulli tsabar zalama. Ashe mai yau da ne. Burin su ne ta watsai mu tsaya cikin husuma. To yanzu ko Kano ta kudu muna cikin karama. Ashe mai yau da ne. An bar wa kawo 'yan ganganci ba za ku hau ba. Masu kallo sai tambaya ko shin mecece manufar sanata ta yin wannan aiki? Dama dai waɗannan ayyuka na da cikin ajandodin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR na tabbatuwar an samu wadatattun ma'aikatan lafiya a yankin Kano ta Kudin. Ko da tawagar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR suka bar wannan makaranta ta Pyramid, sun da ne makarantar horar da aikin jinya ta Aminu Dabo ita ma da ke a kanan Daba. Inda ya duba halin da wasu ɗalibai mata ke ciki a wannan makaranta. A wannan shiri na tabbatuwar samar da wadatattun ma'aikatan lafiya a yankin Kano ta Kudu. Akalla ba a ƙasar ba, sama da naira miliyan 177 za a kashe waɗannan ɗalibai har zuwa ƙarshen karatunsu.